Labaran wasannin ƙwallon kafa daga shafin Sportline Hausa TV. A labaran namu na wannan lokacin za ku ji cewar tuni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ta fara tunanin me za ta yi game da makomar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Ruben Lewandoski. A yayin da suke shirye-shiryen kawo tauraron ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Poland zuwa gasar ta MLS da ke ƙasar Amurka a bazara mai zuwa, a cewar ɗan jarida Mark Joshua. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Liverpool, Manchester City, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham dukkaninsu suna zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth Anthony Semenyo mai shekaru 25 wadda ke kan ganiyarsa a halin yanzu. Kuma dukkanin manya-manyan ƙungiyoyin ta gasar Premier kowanne daga cikinsu yana a shirye domin yin abin da zai iya ganin ya kawo tauraron na kasar Ghana zuwa kungiyarsa, a cewar kafar yada labarai ta Talksport. Rahotanni sun bayyana cewar kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mai horaswanta Ruben ya nemi kungiyar din da ta ɗauko ɗan wasan tsakiyar kungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal da ke gasar Saudi Pro League da ke kasar Saudi Arabia, Ruben Naves, wanda ke dab da kusan watanni 6 na ƙarshen kwantiraginsa a gasar ta ƙasar Saudiya, a cewar kafar yada labarai ta PGS. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke gasar La Liga na neman wadda zai iya kasancewa ɗan wasa na biyu wa ɗan wasa Jules Koundé a ƙungiyar Inter Barcelona. Ɗan wasa Julian Ryerson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ke gasar Bundesliga da ke ƙasar Jamus ya yi daidai da bayanan da shugabannin kungiyar Inter Barcelona ke nema, tare da tuntuɓan farko da wakilan ɗan wasan ɗin, a cewar kafar yada labarai ta Sky Sport da ke kasar Jamus. Kafa ta Aston Villa da ke gasar Premier na shirin bude tattaunawa da ɗan wasan tsakiyar kasar Belgium Tielemans kan sabon kwantiragi, inda kwantiragin ɗan wasan zai kare ne a shekara ta 2028. Kuma kungiyar ta Aston Villa ana yi wa dan wasan tsakiyar din lakabi da dan wasa mafi kyawu a kungiyar din a wannan kakar wasan, a cewar kafar yada labarai ta Football Insider. Kungiyar kwallon kafa ta Juventus na zawarcin dan wasan tsakiyar tawagar kasar Denmark Erik Homelhøjbjerg, wadda ke taka leda kungiyar kwallon kafa ta Marseille da ke gasar Ligue 1 da ke kasar Faransa, amma kungiyar ta kasar Faransa na son ci gaba da rike dan wasan tsakiyar nata na tawagar kasar Denmark mai shekaru 30 da aihuwa a gidan duniya, a cewar kafar yada labarai ta Gazzetta dello Sport da ke kasar Italiya. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Sportline Hausa TV idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko.